Nasri Piano on the mix. Da tarko na makiya kama kafa da farin masoyi jagoran tafiya annabu mai daraja da girma masu farar aniya mai nasaba da tsatsan nagarta na ka ubarin tafiya rabu ka kara dubin salatai ga annabu mai kwalliya sa'a hali da dukan sahabbai masu farar aniya masu isa da tuka da girma sun jura dukan gwagwarmaya na yi ta wasili da diyarsa sai ya dafa da matu bintuli izu muradina yana na farara aniya mai daraja da isa da girma ya kairi ya fauziya rabu tsare ni da sharkan duk magauta ko makiya karya magauta na ɓoye ni Zainabu na yi musu wuya gaba masoya annabunmu masu farara aniya sun yi shiri su fita bayan na su taru su zo su tsaya babu dogon tsoro abunsu sannan kuma ba karaya tattajani da jiyalunmu masu cikar aniya barhama jigo na mu babba masu farara aniya babai na sidi na jambulanmu a gaida uban tafiya mai maka alfaharin ganawa shirin Allahu kake gamja ana sara ka toho mai samakiya gajiya kaji haniniyar da wakai na ɗaha uban tafiya annabi yau fa badar ya dosa da wata farar aniya inda ka dosa sun ka dosa idan ka tsaya su tsaya wanne ciki ne zai hau ma'aiki na da uban tafiya mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya kai ne na gani da isa da girma na bi ka uban tafiya inda ka dosa sun ka dosa idan ka tsaya su tsaya ya mai takwabi mai kyau da silike shirin tafiya mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya ka ta hari gefe da wakai yana ta shiri na tafiya inda ka dosa sun ka dosa idan ka tsaya su tsaya ana haka sai dururum kake ji fito na uban tafiya Muhammadu Hamidu ka gama kam da dukkanin makiya mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya sai ka fara aka hausa lati ga mai maka na tafiya babban takwabinsa yana ta sheki zai fille kan makiya inda ka dosa sun ka dosa idan ka tsaya su tsaya yana ta girma da kamshi na alkawarin tafiya abokin hirar rabu ne shi in garma fagen tafiya mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya juna fari gatan sahabbai da Allah sha juriya na Khadija mai mazaje a taka da kyau da lafiya inda ka dosa sun ka dosa idan ka tsaya su tsaya da Aisha amarya an yi kyau das a haika da kyau da lafiya mijin na Maimuna bintu Haris na bi ka uban tafiya mai maka yau fa badar ya dosa da wata farar aniya mijin na Ummu Salma sannu ka je ka azanni lafiya ina da dasan ka farin ciki na bi ka uban tafiya inda ka dosa sun ka dosa idan ka tsaya su tsaya dan haka duk tawagar sahabbai da annabu mai gaskiya su da tulin zama'ar su zokar suna ta shirin tafiya dan haka ga tarin mayaka suna ta shirin
har kibiya masu baka hakanan a jere suna ta jiran tafiya fuskar su gaba ɗaya na ta sheki da korayar rauna da can haka hailala na ta tashi ga masu farara aniya da mahaya bisa kan dawakai du sun yi shirin tafiya na ga mazajen nan na yaƙi na annabu mai gaskiya ita ta kare ɗungurungun a kau da dukan makiya mai maka alfaharin kanawa shirin Allahu kake gamja a nasara ka toho mai sa makiya gajiya kasa Aliyu suna ta zariya kai komo a maya inda ka dosa nan ya dosa da wata farara aniya haidara Allah ya cika ka jiki na ka bata waya mai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya sayyidina Usman gashi da sulke ya yi shiri inda ka dosa nan ya dosa idan ka tsaya ya tsaya sayyidina Umar masoyi na annabu ba gajiya kai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya sayyidina Abakar mazaje masu shugar damara inda ka dosa nan ya dosa idan ka tsaya ya tsaya Talhatu daga Ubaidu cunko da sulke yayi damara kai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya Zubairu bin Awwam yana nan yana ta jiran tafiya inda ka dosa nan ya dosa idan ka tsaya ya tsaya Sa'adu daga Abi Waqas ma yana ta jiran damara kai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya Sa'adu dagun Zaidu koshi yana tsalle yana dara inda ka dosa nan ya dosa idan ka tsaya ya tsaya Abdurrahman dan Auku dauke da maciya da kifiya kai maka yau fa badar ya dosa da wata farara aniya Abu Ubaidu bin Jarrashi ma yana ta jiri na tafiya inda ya dosa nan ya dosa idan ya tsaya ya tsaya an yi shiri na mayaka dankar umarni an ka jira na annabi jara gamar halitta na Allah baki daya masoyin Allah mai mazaje masu farara aniya sai fa fito na dubu jiran dai goma uwa ga tara sai faruwa kifi da mashi ta kuma an ka cira take sahabbai suka jeru ta ko ta ina kabbara annabi sai ya fito ci sanye da sulke ya yi shiri sai kabbara suka hausa habbai ga sidu uban tafiya mai maka alfaharin kanawa jiran Allahu kake gamja a nasara ka toho mai sa makiya gajiya laula wala quwwata mazajen annabi du suke kira mai maka wata ƙasa ka dosa da wata farara aniya wanda gari ka shirin a tasa yau bana tayya aniya waɗanda ka da duka aka dosa da kyawawan aniya ina tuna yakin Uhudu ne da aka yi can a baya abubuwan mu akan ma'aiki ya jura ruwan kifiya ina tuna yadda akai wanawa hawaye sun bibiya na tuna Karbala ta Usaini jikan manzo na biyu take na fansar mar da raina uwa da uba dukiya ina ta du'a'i can a zuci ya rabu tsare aniya salamullahi ala nabiyyu wa alu baitun nabiya mai maka albaharin ganawa zirin Allahu kake gamja a nasara ka toho mai sa makiya gajiya sashin masu farara aniya Salmani Farisi jarumi ne masoyan annabu babu shakka masoya yan asali na jiya
son aniya mai maka alfaharin kanawa shirin Allahu kake kamda a nasara ka toho mai sa makiya gajiya mai amsa bukatu ka ji koke na ka dauken daga matsala na kara zare a hali iyaye na da shirin daga makiya da mu da gaunar annabinmu masoyi mai gaskiya nan zan